Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a na kawo mana hanyar da za ka yi creating ɗin link ɗinka na Facebook, na WhatsApp, wanda za ka na turawa a viewers naka, musamman in kana da YouTube channel ko kana da Facebook page wanda za ka ajiye domin suna bibiyar ka zuwa WhatsApp ɗinka domin chat ba tare da ka ajiye musu number ba. Ko kana ajiye link ɗin, mutum yana danna zai kashi direct zuwa contact ɗinka domin ku yi chat da shi. So musamman wanda suke aikin business a Facebook, suke siya da sayarwa na Facebook, suke sayar da kaya, so baka buƙatar daga yau ka na ajiye number ka. Kawai abin da za ka yi, kana ajiye link ɗin nan ga mutane, mutum yana danna wannan link ɗin zai kai shi zuwa WhatsApp ɗinka direct ba tare da saving content naka ba, ku yi chat da shi direct kawai. So kuma zai taimaka ma in kana da YouTube channel kana koyar da abubuwa ko kuma kana sayar da abubuwa a YouTube ɗinka, in ka ajiye shi, so mutum yana danna shi ma zai kai direct zuwa WhatsApp ɗinka domin ku yi chat da shi ba tare da mutum ya je ya yi saving contact ɗinka ba. Zai sauwaƙa mutane ƙwarai da gaske wajen mutum ba sai ya ɗau number ka ba. Wani bai da lokacin da zai ɗau wannan number naka domin ya ma magana. So amma in kana ajiye link, mutum yana danna zai kai shi direct zuwa WhatsApp domin ku yi magana da shi. Kaga hakan zai sauƙaƙa mutane, kai ma za ka ji daɗin wannan hanyar domin mutane suna kawo ma buƙatunsu ko kuma siya da siyarwa, mutum ya biyo ka domin ya ma bayani. So don ganin hanyar da za ka yi haɗa link na WhatsApp naka, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna whatssAp, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sake sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, ka yi share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So za ka je ka nemo WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, ko WhatsApp normal ko WhatsApp GB, ko wani kalan WhatsApp da kake amfani da shi, sai ka je ka nemo shi, sai ka shiga. Bayan ka nemo WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, so in ka shiga WhatsApp za ka shigo a cikin wajen chat ne, wajen da kake chat. A nan za ka zo ka rubuta shi za ka yi creating ɗin link ɗin, sai ka zo ka danna domin shi wajen typing ya fito, bari ya fito. So kamar yadda kuka gani wajen typing ya fito, abinda za ka zo ka yi, za ka zo ka rubuta da ƙananan baƙi double T guda biyu, bari mu rubuta TT, sai ka zo ka rubuta wannan call ɗin, wannan ɗigo guda biyu, ka zo ka sa ɗigon nan ƙwaya biyu, sorry, sai ka sa fi, aka sa fi, sai ka sa ɗigo-ɗigon nan ƙwaya biyu. Kana sa ɗigo-ɗigon nan ƙwaya biyu, sai ka zo ka sa slash, sai ka zo ka rubuta point, ka sa ɗan ɗigo, point me, sai ka sa slash. So kana sa slash, kamar yadda kuka sani number Najeriya ta fara 234 ne, so sauran number za su biyo bayan 234. So sai ka zo, kowane kalan, in kana Nijar ne sai ka yi amfani da number Nijar da mai ta fara. Inda 34 ta fara din, ban rike number Nijar da mai ta fara ba, ko ma da mai ta fara da waɗannan nombobin shi za ka zo ka samu. Kamar ta Najeriya ta fara da 234 ne. So bayan ka sa 234, sai ka zo ka sa nambobin da suka biyo baya. To 090, bari in sa number na, so kamar yadda kuka gani, kana sa number ka haka. In ka sa number ka complete, abin da za ka yi, kana sa number ka complete, yanzu ka yi creating ɗin. Bari mu kunna data, na ga wayan na ban kunna data ba. So kamar yadda kuka gani, gashi nan na rubuta http da waɗannan column ɗin ƙwaya biyu, ɗigo-ɗigon nan ƙwaya biyu, sai slash ƙwaya biyu, sai point me, sai kuma nambobinka da suka biyo baya. Amma za ka sa number ƙasanka, country-ka da mai ta fara. So ni country na Najeriya ne, ta fara da 234, sai nambobin da suka biyo baya. So kana sa haka, abin da za ka zo ka tura abokananka, in group ne ma sai ka tura. So kamar haka yadda kuka gani, gashi na turo ya shigo. Bari in shiga ɗaya WhatsApp ɗin,
domin in bi a link ɗin turo mu. So kamar yadda kuka gani ga link ɗin na biyo sa ya kawo ni zuwa nan, in ku duba gashi nan link ɗin an turo mun what for me gashi nan ba ni da buƙata. Kawai abin da za mu yi bara ku gani in danna link ɗin. Kun gani gashi nan yana searching. So kamar yadda kuka gani gashi nan yayi searching ya kawo ni. Kun ga wannan fuskar ya kawo ni gashi nan my number, fuskar my number. To ko group ka tura ko ma waya ne yana kana tura mai wannan link ɗin yana danna zai mai wannan searching kamar haka ne, ko yana searching zai kasa zuwa contact ɗinka domin ku yi chat da shi, ku yi maganganun da za ku yi da shi har iya lokacin da mutumin in ba so yake yi a saving naka permanent ba, so yake yi a temporary ne, to kaga yana danna wannan link ɗin zai kasa domin ku yi chat da shi. Musamman ma wanda suke kasuwanci, kaga ba zai yi a ce kana yawan a saving ɗin nambobin mutum ba, ko mutum da zai yi magana da kai ba zai yi a ce dole zai yi saving ɗin namban ka ba, sai dai kawai ɗauta temporary na ɗan wani lokaci kaɗan domin ya yi ma magana ka mai bayani akan yadda zai samu kayanka, ko kuma yadda zai yi wani abu in bayani kake a YouTube ko kuma a Facebook. So kaga wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen, kuma zai taimaka mutanen da suke bibiyan ka, domin da zarar suna neman namban ka za su danna link ɗin ne direct ya kawo su zuwa WhatsApp domin ku yi chat da su tare. Ku yi chat da su ka ba su amsar su ba tare da matsala ba tare da mutum ya ɓata lokaci wajen zuwa ya sa number kuma sai ya ja saving ɗinta ba. So wannan hanyar za ta taimaka ma ƙwarai da gaske idan ka bi ta. Hanya ce ba wani downloading ɗin application za ka yi ba ta da wani wahala. So ya kamata ku yi ƙoƙari ku yi wannan domin ku sauƙaƙa wa masu bibiyar ku a social media ko Facebook ko kuma YouTube ɗin. So duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. Kada ka manta idan ka sabo ne a wannan channel mai suna whatssAp TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, ka share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So thank you.